Illuminar Studios. Kin yi min san da za ya sa na ce sai da ke, babu ke babu batun da za ya sa in ci gaba. So da ƙauna suka mamaye min duk zuciyata. So da ƙauna gamo na jini ne muka yau. To idan har kika bar ni dole sai na ji jiki. Agaza min ki sani tsani domin mu tafi. Zuciyata ba za ta kai ba in babu ki. Na tafo ni soyayya ta ki ta sani jiri. Agaza min ki tallafa man sai mu tafi. So da ƙaunar ki ne yake saka in ji layi. Agaza min a so da ƙaunaki min talabi. Bani so ni a kanki in ji amman ƙorafi. Zuciyata da ke kawai take so ta tafi. Mulmushin ƙauna za ya zarce an yi fushi. Sai ki daure ki zo a so ki yorar rashi. Daga mai yin ƙauna ya san da so ba a fushi. In mun yi aure da ni da ke a so na ci gari. Zama wanda zai zamo abin alfahari. Komi zan yi wake sai na sanyo nazari. Ina son zama da ke ya zama alƙadari. Ina ji an ce da ni da ke wai mun yi kama. So da ƙauna ne sun bi zuciya har da kama. Zahirin so an ce da ni ana alfarma. To ki yi min guri a zuci in samu shiga. Na ce sai da ke.